Malam ga Umar ya ware kuɗi da dan kuɗi naira 10,000. Wanda ya ci ɗaya ya ba shi 10,000. Ɗaya. Wanda ya fara. Ina ta shi mana. Daga wannan yanayin shi ya kasance Alu Krishna yanzu ya fito ya hukura Krishna wanda ya kamata a yi cikin an kallo waye ne iya mai da kashi wannan gasa naira 10,000 kasata da ka iya zan iya to masa to da ka iya maza kaga yadda ake yi wannan abu ba na wasa bane kuma wannan abu zan tsaro su ne yawwa dama haka nake so dan kasana wannan magana da ka faɗa wanda da ake sanu na waka wani abu sanu na waka sanu na waka Kiris ɗin banza ɗin wofi. To, shi ke nan. Ya manne fa. Ya manne? Ya manne fa. Oh no! Ayo di ma. What? Rana ba ta dalle.